Assalamu alaikum, yau za mu yi muku bayani yadda ake haɗa katun, wato yadda ake haɗa mu 'yan katun. Yadda ake haɗa mu 'yan katun a waya yau za mu muku bayani daga farko har ƙarshe. Kana zaune daga inda kake za ka haɗa mu 'yan katun. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mu kalli wannan bidiyon domin ganin yadda ake haɗa 'yan katun a cikin waya. Mun gode, ka danna subscribe. Assalamu alaikum, barkanka da zuwa BAURE TV. A yau za mu yi muku bayani yadda ake haɗa katun daga farko har ƙarshe, daga yadda za a ɗauko application. Akwai wanda in suka ɗauko application za ku ga bai, ko kuma application ne ya ƙi ɗaukuwa, kai ya ɗauku ya ƙi ɗaukuwa. To yau za mu yi muku bayani yadda za ka ɗauko application ɗin da kuma yadda za ka yi amfani da shi daga farko har ƙarshe ka haɗa katun ɗinka. Ku biyo mu zuwa cikin wannan bidiyo ɗin shi, insha Allahu kowa zai ji daɗin shi. Da farko yadda za ka yi wajen ɗauko application ɗin shine za ka je zuwa cikin wayarka, ka diba wata browser wadda kake yawan amfani da ita ko kuma wadda kake jin daɗin amfani da ita. To ni yanzu zan yi amfani da Chrome. Bara na shiga cikin Chrome na nuna muku yadda za ka yi downloading ɗin application ɗin. Bayan ka shiga cikin Chrome ɗinka, yawa ban ma buɗe data, bari na buɗe data ta. Yawa ga yana tana. Bayan ka shiga cikin Chrome ɗinka ta kawo maka fuska kamar haka, ko kuma cikin wata browser dai, ba dole sai Chrome ba. Sai ka zo ka rubuta Platagon APK. A nan idan ka rubuta Platagon APK, abinda za ka yi amfani da shi, za ka diba wata kalar waya ce kake da ita. Idan ka diba wata kalar waya ce kake da ita, ni waya dai wadda nake amfani da ita Infinix Hot 9, sai ka zo ka rubuta Platagon APK Infinix Hot 9, sai ka tura Platagon APK Infinix Hot 9. Platagon idan ta Kano sai ka rubuta Platagon APK ta Kano Spark 4, kalar wayar da za ka rubuta. To yanzu bari ku ga yadda zan yi. Platagon APK Infinix version 9. Platagon APK Infinix version 9. Version za ka yi amfani da shi. Platagon APK Infinix version 9. Abinda za ka yi amfani da kai kuma in wai kace ta Kano shi ko wani abu, kai ma haka za ka yi. Platagon APK Infinix version 9. Bayan ka tura haka zai nuno maka fuska kamar haka. A nan wurin ga ya rubuta Platagon Story 1.37.5 downloader. Sai ka zo ka taba shi, misali sai ka ƙara yi ƙasa, sai ka zo ne ya rubuta Platagon Story, ga alamu nan na Google Play Store, sai ka taba shi misali haka. Bayan ka taba shi zai kawo ka zuwa cikin Google Play Store ɗinka na wayarka. Bayan ya kawo ka cikin Google Play Store ɗinka na wayarka, to ni na riga na yi installing ɗin na ɗauko shi. To ku kawai abin da za ka yi anan, za ka yi installing. Da zaran ka yi installing sai ka open ɗin shi. To bala na yi open ɗin shi na nuna muku yadda za ka yi ka haɗa katun da duk hanyoyin da za ka bi mu magance wannan matsalar ta katun. Ana yawan tambayar mu. Yawwa ga nan mun shiga open, ya buɗe. Yawwa ga yanan yana loading, sai ya loading, sai kun dan jira kamar minti ɗaya haka. Yawwa ga yanan ma an ta sa'a ya ma wuce. Yawwa ga yanan zai buɗe. Yawa bayan ya bude maka kamar haka zai nuno maka irin wannan fuskar. Bayan ya nuno maka ga wani wuri na, idan kuka lura an rubuta create video, sai ka taba wannan create video din.
Bayan ka taɓa wurin create video zai nuna maka fuska kamar haka. Bayan ya nuna maka fuska kamar haka, sai ka taɓa nan wurin, ga yanan nan wurin. Bayan ka taɓa shi sai ka shiga cikin shi, sai ka diba wani kalan animation kake so kai, ga yanan kala wasu abubuwan duka kalar wanda kake so dai kai ga yanan. To mu bari mu yi amfani da kafe, ga yanan nan shine kafe, ga yanan na taɓa shi, ga yanan zai buɗe. Bayan ya buɗe, abin da za ka yi a nan wurin shine za ka je ka ɗauko mutumin da kake so, wanda kake so ya kasance a wurin. Ga nan wurin an rubuta no acto, sai ka zo ka taɓa wurin nan da aka sa no acto. Bayan ka taɓa shi sai ka je cikin mutanenka, akwai wanda sai ka biya, akwai kuma wanda ba sai ka biya ba. Sai ka taɓa, bari in taɓa mana mutum ɗaya wanda muke so ya kasance a wurin. Yawwa, idan kuka lura ga mutum nan an sayo shi cikin wurin. To da aka sayo cikin wurin ga wani wuri nan inda aka yi rubutu, an yi rubutu, umarni ne zaka bashi daidai inda zai zauna, ina yake so ya zauna, me yake so ya yi, to yanzu ina so ya zauna akan benci, sai in taɓa tabil abin nan. Yawwa, bayan ka taɓa nan wurin, idan kana so ya dawo ɗayan ɓarin sai ka sake taɓa wannan wurin. Bayan ka taɓa ga wannan wuri nan an rubuta table right, sai ka taɓa table right. Bayan ka taɓa table right kamar yadda kuka gani ga ya sake dawowa nan ɓarin. To kuma abin da za ka yi yanzu, da wa kake so ya yi magana, sai ka je ka ɗauko wanda kake so ya yi magana tare da shi. Misali shi ma ga an sa no acto, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, bari mu taɓa baby ɗar mace gata nan wadda za su yi magana da ita. Yau gata nan na taɓa ta, da ta zo ta tsaya a tsaye. To ita ma yadda kai ya zauna, ita ma haka za ka zauna, sai ka taɓa nan wurin ga nan. Bayan ka taɓa wurin zai buɗe maka kamar haka, tun da shi a table right ka sa shi, ita kuma sai ka sa ta a table left. Nan ga nan ga wurin nan, sai ka taɓa nan table left. Yawwa, idan kuka lura ga nan sun zauna. To yanzu abin da za ka yi na gaba shine ya za su yi kuma su yi magana. Bayan wannan ga wani wuri nan an rubuta no extras, ga wurin nan idan ka taɓa with extras, kamar dai ana son obedience, tun daga makafe ne za a iya samun obedience wanda dai za su ɗan kamar dai za su ɗan kara abin background, sai mu samu su with extras ga nan za ku gani. Idan kuka lura yanzu ba su biyu bane ba, da mutane haka, wannan yana cin abinci, wannan yana kaza, kowa dai yana uzurin shi. Idan kai haka, abu na gaba da zaka yi, zaka zo ka ba su umarni ya za su yi magana. Yanda za su yi magana, zaka zo ka taɓa wannan abun mai alamar message ga nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi zai sake nuno maka no acto, ga nan ya nuno no acto. Bayan ya nuno no acto din nan, sai ka taɓa nan wurin, sai ka taɓa wurin no acto din. Bayan ka taɓa wurin no acto din ga yana an nuna maka sunan waɗanda ka saka akan bencin. Sai ka zaɓi wa yake so ya fara yin magana a cikin su. Misali, ina so namijin ya fara yin magana a cikin su. Ya sunan shi finisher. Sai ka taɓa wannan alamun finisher din. Ga yana an nuna fuskar shi, alamun shi zai yi magana kenan. Ko yanda aka nuna fuskar shi, sai ka zo. Magana ta gaskiya ba sa jin Hausa, amma kuma kowane yare suke suna jin Turanci, suna jin Faransa, suna jin Arabic. Amma kuma yanzu akwai yanda zan nuna muku, nan gaba zan muku bayani akan yanda za ka dora musu yaren Faransa da Arabic da me. Yanzu dai ni dai nawa yaren English ne a sama kansu. Idan kuma Hausa kake so su yi, sai dai ka musu voice, sai ka zo nan wurin rubutun nan ga yanan, sai ka rubuta musu abin da kake so su yi. Idan ba rubutu ba kuma kake so yayi, sai ka zo ka taba wannan alamun wannan abun din, alamun magana, sai ka taba haka, sai ka taba alamun magana wannan. Bayan ka taba alamun magana zai nuna maka wannan abubuwan ga sunan guda uku. A cikin wannan abubuwan ga sunan guda uku, sai ka zo ka taba na tsakiyar wannan jan ga yana, sai ka taba shi misali kamar haka. Yau bayan ka gama wannan maganar, sai ka zo ka sake danna jan wannan. Bayan ka sake danna jan wannan, sai ka zo wannan alamun kunna ta farko, sai ka taba ta, sai ka ji maganar ta yi ma ko ba ta yi maka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kike, ya hutu? Kwana biyu na gaba ki zuwa kafi muna dan gaisa, na gaba na ganin kin dan haidin, ban san ko me matsalar ba. Yau bayan yayi haka, idan yayi maka ga alamun tick nan, wannan tick din, sai ka danna tick, yayi kenan. Idan kuma bai ba, sai ka sake danna jan a wurin, nan take za ka koma ka sake yin wani
maganar kenan, sai ka zo ka danna tick tunda mu yayi mana daman gwaji ne muke. To kuma abu na gaba shine wannan abin din ya riga da ya hau. Abin da zaka yi nan wurin kuma ga wani wuri nan an rubuta neutral bari in taba shi. Yau ga nan na taba shi. A nan wurin yana nuna mana me kake so yayi lokacin da yake magana. Rawa zai yi, ido zai rika dagawa, a cikin bakin ciki zai yi magana, wani kala abu kake so yayi. To ni bari na zaɓi abu guda ɗaya wanda zai bari a sa mai kamar tunda magana ce yake da budurwa, bari a sa mai happy, farin ciki, happy sign. Ga yanan happy sign. Yau kun ga alamun yayi alamun happy sign kenan. Bayan ya gama maganar wannan sai ka zo nan abin wannan message din na maganar sai ka sake taba shi. Magana ta hau kenan. Idan ka sake taba shi sai ka kunna gani ta yi. Yawwa bayan yayi haka sai ka zo nan wurin an sake rubuta no actu sai ka taba. To wa hake so yi magana, shi zai sake yi magana ko kuwa sai ka taba baby. Yanzu baby ita ta yi magana, sai ka taba baby. Bayan ka taba baby ita ma yanzu za ta yi magana, sai ka taba kamar da yadda muka yi wancan, sai ka taba wannan abin, sai ka taba wannan wurin baya yin magana. Sai dai idan bidiyon ya gama za ku ji abin da kuma na yi magana akan a wurin daidai wurin ba. Yawwa kamar haka in yayi sai kunna kuma da yanda muka yi wancan. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi ku kwana biyu na dan rashin lafiya ne, ka san abin da ruban nan na zamani, kuma ni ma dai kuma bibi baka zo ba kama dan diba na haka irin wannan. Yawwa bayan ta gama magana wannan sai ka zo ka taba alamun tick ɗinka. Idan kuka lura muryar da ta yi irin murya ta ce, to kai in zaka kana iya dorawa, kana iya samu wata macen ta yi kalan murya ko kuma dai wata hikima dai da za ka yi, ko kuma ka yi na turanci ko ka yi na wani abu, sai ka zo ka taba tick ɗinka. Bayan ka taba tick ɗinka ita ma sai ka zaɓi wani kala abu kake so ta yi. Ita ma sai ka je ka sa mata wani kala abu kake so ta yi. Me yake so ta yi? Ga nan ta yi alamun kiss ko? To bari in canza mata. Duk abin da yake so ta yi za ta yi. Duk abin da yake so ta yi za ta yi. Idan ba za a sa mata happy din kamar yadda aka sa mai shi ma. Misali ko sai kuma ka zo ka taɓa wannan abun ga nan sai ka taɓa shi. Magana ta hau kenan. Yawwa haka za ka yi ta yi ya kai har tsawon mintunan da kake so ya yi. Haka za ka yi ta yi ya kai har tsawon mintunan da kake so ya yi. Insha Allahu da zarar ka gama sai ka zo ka taɓa wannan wurin, ga wani wuri na an sa kafe, ka taɓa kafe ɗin nan. Da ka taɓa kafe ɗin nan ya maido ka farko kamar yadda kai, sai ka zo ka taɓa wannan alamar ga ta nan ta kunna, ya ka gani yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kike, ya hutu? Kwana biyu na gaba ki zuwa kafe muna dan gaisa, na gaba na da yankin dan haidin, ban san ko me matsalar ba. Amu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wallahi ku kwana biyu na dan rashin lafiya ne, kasan abin da ruban nan na zamani, kuma ni ma dai kuma bibi baka zo ba kama dan diba na haka irin wannan. Yawwa idan yayi haka abin da zaka yi na gaba shine sai ka zo ka yi saving din shi. Ku dai ku kasance tare da BAURE TV. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Za mu nuna muku yadda za ka yi saving din shi. Bayan yadda za ka yi saving din shi za mu yi muku bayani kuma nan gaba yadda za mu nuna muku wani scene na yadda za su yi tafiya. Ga yanan suna tafiya suna magana, tunda wannan azam ne yake. Akwai kuma wanda zai kasance suna tafiya suna magana. Insha Allah za mu muku bayani yadda gabaki ɗaya yake. Sai ka zo nan wurin ga wata alamar kibiya ne daga can sama, sai ka taɓa ta misali. Bayan ka taba ta ganan ta nuno maka rendering video kamar processing video o saving video, sai ka taba. Bayan ka taba ganan za ta nuno maka alamu guda biyu, export with subtitle, za ka yi shi ne da subtitle ko kuma without subtitle. To ka saboda kada mu bata lokaci bari mu yi without subtitle. Ganan yayi without subtitle. Idan yayi haka without subtitle to shikenan zai save da kanshi. Bayan yayi save da kanshi yawwa gane yana yin sebun. Gane yana yin sebun. Yawwa bala na fita tana dai ba sebun din ba dole sai mun tsaya ba yayi sebun ko ba haka ba.
saboda a gurguje kada mu ɓata lokaci. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, tashar BAURE TV. Ku kasance tare da mu, za mu riƙa kawo muku abubuwa